ta wani bangaren kuma ya zama cin amanar, amma ba cin amanar bane, ba kuma abinci bane kamar yadda muka wada ba. Wannan tambayar bace mai abinci, ba ita bace. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, da alaikum. Da muke tare. Kai kuna tare da zakar yau da ke garin da za ka rabo ku kuma. Kai ne na kashi a tambayar nan, wannan abin ne zaka iya kariya shi ba da hannunka ba kuma ba tare da kai amfani da baki ba tare kuma da kai amfani da kafa ba kuma zaka iya kariya shi. Wannan abin ne zaka kariya. Ayo ai kuma ka dade maimaitawa ranka dade. A ba ya ka maimaita tambayar ba, sai amsa kurin mutane a layi suna nan a layi. To ai na jumla kace kace baka tare da mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Dan kuna tare da maman Annan Garin. To sai amsa. Wannan kumallo ne. Kumallo? Eh, a ce mutum ya karya kumallo ba. An ce ba abinci bane. Ai ko ce ba abinci bane. To na ga dan sau to bari ba dan kai ne na karshe a wannan tambayar, in baka faɗa ba za mu huce. To Allah sa mata kuma daya. Ai kai kana da shi ai babban sanata da wannan sun zuwa da kuma hukumar magribi. To muna jin ka. Nan mai mata kuma daya. Wannan abu ne zaka karya shi, amma ba tare da kai amfani da hannunka ba ko kafarka kuma ko hannunka ba, amma zaka iya karya shi. Wannan kwana ce. Eh? Kwana da hanya. Sala. Kwana ta hanya. Kamar yaya kike? Kamar yaya zaka kwari ka karya ta? Kamar yanzu in kana in ka zo kwana. Eh, in ka zo dai kwana. Eh, to in na zo kwana sai in rauna ka sai in juya sai in kare kwana nan ba da hada na. Hada Hausa a ciki. Eh, hada Hausa a cikin amsar taka. To ba ita bace amsa. To idan ƴaƴan waye suka turo? Ƴaƴan Mika'il Musa. Ƴaƴan Mika'ilu jama'an ƴaƴan Gombe kuna sauraro. To kun ji yadda aka fafata akan takardarku, amma ba a ci ba, amma za mu faɗi amsar ko sai mu huce. To ga duka sun sauraro suke saje amsar. Ko za ka ba Afiya ta ba da amsa? Afiya ko za ta ba da amsar nan? Ni dai kamar alƙawari ko? Kinci kike na alƙawari ne. Da kai ne. Da kai alƙawari ne. Ba iya karya shi da hannu ko baki. Kaga ba da wanka ta karya alƙawari, ai kaga ba da hannu ko baki ko kafa ake yin sa ba. Gaskiya ne, karya shi kawai ake. Karya shi kawai ake da kyau. Mu je tambaya ta gaba. Sai takarda ƴaƴan Alhaji Umaru Batayya da na ƴaƴan Saba Batayya da na Ya'u Batayya. To su ma suka ce a fafata akan wannan takarda ta su. Na'am. Suka ce wannan abu ne a gaban ka, amma baka iya ganin shi. Eh. To. To, bari mu tafi layin mata mu ji. Wai wannan abu ne gahi nan a gabanki, amma ko ba za ki iya taba ganin sa ba. Gahi nan a gabanki, amma ko ba idanki ba za ki iya ganin sa ba. Da idanki. Menene wannan? Assalamu alaikum. Layin mata? Hello? Layin mata? To ko matan, to mu je layin maza mu gani. Hello, salamu alaikum. Da muke tare. To alhamdulillah, salafiya mu mara galabai da karamar hukumar Madobi. To muna ji. Wannan abu ba wani abu bane face zuciya. To zuciya? Eh, fata ba ku ta yi lafiya. Ba ƙarin bayani. Mu je, salamu alaikum. Zaki gaya musu tambayar. Wannan abu ne a gabanka, amma ba za ka iya ganin shi ba. Salamu alaikum. Hello? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, ka ji tambayar da muke tare? Yawa, kuna tare da abban sanata ƙauran mata ne kuma da warai tambayar ne mai tubus-tubus ce, an mata kwaf ɗaya. To. Wannan abin ai ba komai ba ne illa hankali. Shi ne ba ka ganin sa? Yawa, shi ne mutum baya ganin shi. To kuma a gabanka yake? Wanda ba a jikin to hankali ma ai a jikin ka yake hankali. Ba a gaban ka ba, a jikin ka yake hankali. Ta yi makwab daya tun da kai ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Amsa ta zo. Kar dai ka zuga ni, ka zuga ni kaka na ɗana kuma. Na'am.
nace kai yanzu ga ni Ibrahim ka dana dana kuma to muna jin ki to wannan shine lokacin da mutum zai rasu tunda aikin nan yana nan a gaban sa ko baya ga bai san ranar ba eh mutuwa eh to mutuwa ma tana eh to amma mutuwa da amma mutum ya san zai mutu ya san tana gaban sa amma baki san abin da zai faru gare ki gobe ba gaskiya ne to shine amsa ita kuma ta hore hanya ita mutuwa eh amma ita mutuwa da ma ai ka riga ka san ta amma abin da zai faru gobe akin ga baki san shi ba mutuwa ko da ma kin san tana zuwa gaskiya ne gaskiya ne to sai kwantan tambayar mu da wancan satin eh takarda ce daga ƴaƴan Isya Isya mai kwalta suka ce titin ya haya go saugar ko wanda nejin ka tsana na'am mu je takarda ta wancan satin wannan abu ne ya fara daga hannun hagu kuma wannan abu ne ya kare da hannun dama to kun san dama mun bata eh to assalamu alaikum wannan abu ne ya fara a hannun hagu kuma ya kare wannan abu ne ya kare kuma a hannun dama na'am da muke tare Fatima to amsa ta zo amsa ta zo me ma wani abu ya fara da hagu ya kare da dama eh So, I want to tell you that you have a machine. You have a machine. You have a machine. You have a machine. You have a Salamu alaikum. Salamu alaikum. Naam, do you have a Barka mku da waraka. Barka de, do you have a magana da sariki ya wala tudu mwadabu mpai. To, muna jinka. Naam. Na ji wannan tambayar da aka fada. Wani abu ne ya fara da hannun hagu kuma zai kare a hannun dama. Eh to wannan shine hadari. Eh? Hadari. Hadari. Na'am. Shine daga hannun dama. To. Sai da kace hadari gara ma kace kwana. Kwana hannun hagu da ta dama. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum assalam. Kece ta ƙarshe a tambayar nan. Tam. Sunan ki? Sadiqa ji garba daga unguwar Gaida ɗaya daga cikin bakwai. Na'am, muna jin ki. Sai amsa. Na'am? Tambaya. Ah, baki ji ba? Wannan abu ne. Wai ne ki sama layi. Ƴaƴan Alhaji Isya mai kwata titin ya haya go saugar ko wanda nejin Katsina suka ce wai wani abu ne. Zai fara da hannun hagu ya kare a hannun dama. Na? Mai sauki ko? Layin ta ya sauka. Wannan jin ka ga masu Facebook kwa? Kai tsaye za su iya sauraron mu akan Facebook ko kuma su turo da amsar su kai tsaye. Wanda muke. Assalamu alaikum. Da mun ce wannan ce ta karshe ko? Amma akwai ɗaya tambayar ma ta wancan sati. Ai sai dai motsa mata. Dai ka karanta ta ita kuma a dada lalubota. Takarda ce daga ƴaƴan Alhaji Umaru Batayya. Suke cewa kalma ce mai harshen damu. In ka faɗe ta za ta zo mai kyau. In ka faɗe ta wani bangaren kuma za ta zo mara kyau. Kuma kalma ce guda ɗaya. Mai harshen damu. In ka ga dama ka faɗe ta za ta iya zama mara kyau. In ka faɗe ta kuma za ta iya zama mara kyau. To sai alalmo mana zuwa mako na gaba. Yanzu za mu shiga cikin kacici-kacici kuma. Na'am. Mai sauraro kada dai ka shagala kana sauraron tashar rediyo Premier Radio ne na gari na kowa a daidai wannan lokaci cikin shirinmu na wasa kwakwalwa da kuma kacici-kacici har ma da salon magana. Yanzu mun zo birki mun sa birki akan sakwakwalwa za mu shiga kuma kacici-kacici. Na'am. Ita ma za mu dora. Mu je tambaya ta farko ta kacici-kacici. Ita ma akwai tambayar mu ta wancan satin wanda har yanzu ba a faɗi amsar ta ba. Wanda za ka yi wa mai sauraro ƙarin bayani akan wannan tambayar ta ɗa. Ko sun samu amsar ta. To idan mai sauraro bai mance ba a makon da ya gabata. Mun kawo tambaya akan ɗa ko ƴa. Ɗa dai a cikin ƴaƴa kowa ya sani akwai wadda yake wa iyayensa biyayya. Iyaye kullum su yi ta masa addu'a.
akwai da ko ya wadda ba yabo ba fallasa basu taimaki bai taimaki iyayen ba kuma bai bata musu ba sannan akwai na uku wadda wasu iyayen ma da kansu suke yin Allah wadai wasu ma su ce da ma basu haifa ba saboda bata musu rai ko kuma jawo musu magana ko kuma zuwa a cuci mutane kullun a ringa kawo musu kaheji to wai shine muke tambaya a Hausa a kinaya ta manyan malamai kinaya ta Hausa to wannan ƴaƴan ya sunan su da mai kyautatawar da ba yabo ba fallasa da kuma wanda za a ce gara babu na'am ya sunan su mu je zuwa lambar waya sake fada wa masu sauraro lambar waya saboda waɗanda suka biyo baya maza za su kira a 0914 247 820 ga wani nan akan line na'am salamu alaikum alaikum assalam da muke tare abbatin dare da gaji daga cikin goma to muna sauraron ka wannan ai wanda yake fatawa iyayen na'am dan albarka to sunansa dan albarka shi kuma wanda ba a ce ta samu dan kuka kenan to dan kuka a na tsakiyar wanda bai bata musu ba kuma bai taimake su ba yine dan kuka na karshe a to ai sai ka faɗi na biyin tukunnan mun ai ajere ake wallahi yine dan arziki dan arziki shi na tsakiya kenan to na karshe ya zo nasa shi kuma na karshe dan kuka dan kuka mai jawowa uwa jifa to baka ci ba duk wannan jawabin da yayi baka ci ba mu je zuwa live mata assalamu alaikum wa alaikum assalam a su Facebook da muke tare shi ya na tare da an je a gambo din ka tara okay hello kana tambaya ya ji mana aya ya tsinke assalamu alaikum hello wa alaikum salam da muke magana Nuna Balaraba dan Zaida to kin ji tambaya a sake maimaita ba ai an maimaita an kuma maimaita tambayar baki tare da mu muje layi na gaba muna ji fa hello Assalamu alaikum. Da muke tare. A me gidi kana tare da Kabir Villas daga Kuru karamar hukumar mu je wai. To barka da shigowa. Barka kare. Na'am. Wato ni wanda ba ke tada dai ina da zuwa Kangarare. Na'am. Kangarare. Shi wanne? Wanda ba ke tadawa. A'a. To na bi fa. Kai ta zaka to na farko ai ya kamata ka fara. Ai ba ya kamata ma ka faro daga karshe ba. To daga farko da farko ina da baki ta kuka wa mai kyauta mai kyauta tawar da wanda yake kyautata iyayensa suke sa masa albarka ya sunansa ha hello kamar line sai ya soka to assalamu alaikum masu Facebook ai musu bayani ana nan a Facebook za su iya bada amsa ta kan Facebook no barka da shigowa Na'am. Na'am. Ai wannan yaron na farko ne sai Allah ya kinta ta wannan. Kirewa, sunansa yaya? Shi ne sunan shi. Sada. Sunansa wa? Sadam. Salam. Sada. Sadam. Baby kuma. Eh, na biyu. Muna jin. Baby kuma, Sabiu da Hajiya, na uku kuma wannan kuma wasu albarka dai gaba daya Amadi Bisuma to dubo ku ci ba aje ayo bincike dama mun faɗa muka ce ayo bincike aje a samu masu kinaya na'am akwai sunayen wannan ƴaƴan ya sunan wannan da mai albarka na'am ya sunan dan da ba yabo ba fallasa ya sunan kuma dan da shi kuma kullu sai ya jawo musu magana da bacin rai shikenan ayo bincike a kawo mana assalamu alaikum na'am kuma assalam sai tambaya ta gaba bari ai ma tambaya sunanka halifa na mai to halifa
yanzu idan ana yin ciniki, hello, ina ji, ko ta banki, hello, baka tare da mu, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da wa muke tare? To kai din sunana Uwar Salam Gogo. To kana ji na? Ina jin ka. Ka san muna da kudaden mu wanda aka yi amfani da su taro da kwabo da nayi da sisi. Na'am. Da fakata ko fakata yake? Da fataka. Fataka. Wanda har yanzu a cikin kudin mu muna amfani da su. Kawai sunan ne kawai da ba a faɗa. Mutane sun manta. Amma duk wanda yake da kudi yanzu ko a ajihunka zaka ga ka samu kana da canjijika a cikin ajihunka ko kuma a banki ne zaka ga har da waɗannan canjin kudaden wanda fataka tana shigowa, kwabo yana shigowa, ahu suna shigowa zaka gani har da taro da nai da fataka duk suna shigowa a cikin canji a cikin wato dakunan ajiyar mu. Haka. To da mukan ce fataka fataka. Sannan akan ce nai, akan ce sisi, akan ce taro, akan ce ahu. To wai fataka da ahu kwabo nawa kenan? An gogo? Na ina jin ka. Fataka da ahu kwabo nawa kenan? Ya kashe su kuwa. Ah, to ko har yanzu ana kashe su. Na'am. Fadan sunan ne ba a yi. Ina jin ka. Fataka da ahu kwabo nawa kenan? Ka sin tsauri ne gaskiya. Yanzu haka in an duba abin nan lalitar ajiyar ka zaka ga da wannan kudin a ciki. Yawwa. Shikenan. Ka kasa bari mu tafi nema. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke tare? Amari ne sunana, sunana kuma da bisu shi daga nan garin Kwatsan Gwani. Na'am. Ina na yi shi da garin Kwatsan Gwani. To, Kwatsan Gwani? To ka ji tambayar mu? Ka ji tambayar mu? Hello, Kwatsan Gwani ya tafi. Lion sai sauka. Ya sauka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Lion mata. Lion mata. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Salamu alaikum. Da muke tare? Kai tsaye dai zahira san balala ungar malamu. To fataka gaskiya fataka da ni dai yanzu na taba jin suna kai na yi jawabi kuma kaga kuma kaga alalitar ajiyar ka baka rabo da su kullun. To ni dai yanzu na taba jin sunan ta amma dai da dama ina ji ahu ahu. Kana jin ahu amma baka san fataka ba? Gaskiya yanzu na taba ji a radio. To nawa ce ahu? To ahu ni da a nawa tunanin da ahu yana biyar ake nufi. Baka san ta ba a tunanin ka ko? To a nawa tunanin. To ka je ka tambayi magabata mu. Na baro ƴan uwar ɗayan ta zo ta faɗa. To za ta zo. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello? Hello? Na'am, da wa muke tare? ƴar uwa ɗayan ce? Eh. To, sunanki? Ranatu Muhammad. Na'am? Ranatu. To, daga ina? Daga Sallan. To, kin san fataka? Fataka gaskiya ba. Ba ki san kuɗi fataka ba? Wata ila ma ba ta taɓa ji ba sai yau ko? Na san dai kuɗi. Ke san kuɗi? To ka kamata ki tambayi manya a gida ki ce meye fataka? Da sisi da nai. Da ni a gaya miki da ahu. Salamu alaikum. Mustalabi. To ai kuma tunda baki sani ba kuma ai ba za ki kama kama ba. Salamu alaikum. Hello? Salamun alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Da muke tare? Mai magana Bala ne sai an kaba sabaru. Da kyau. To kudin ya riga ko bai zuwa? To kudin madalla to sanda zuwa. Kuma gashi ta yawa ya aiki. Aiki da godiya.
Masha Allah. Kuma gashi da mun magana kudin muke. Eh gaskiya ne wannan. Ka san ahu? Ai ka san mutum mutanen yanzu ne ba na da ba. To baka yi tambaya ba kenan. Tabbai na ga mazu kauri ne. Baka san ahu ba kenan. A ban san ahu ba. To sai an jima. Masha Allah. Ayo tambaya, a dinga tambaya. Assalamu alaikum. Kuma abin da zai baka mamaki da sha'awa. Duk har yanzu kuma ana amfani da su ana fadar su. Kuma ana amfani da su wajen ciniki. Assalamu alaikum. Ko kwangila za a bayar zaka ga yi anya. Kuma assalam da muke tare. Har uwa ɗayan akan lai. Na? Har uwa ɗayan akan lai. To. To sai amsa a fiya love. Ai wannan shine naira 5 kenan aka hada su. Me naira 5? Kwabo nawa muke nema? Ai mu kwabbai. Kwabo muke tambaya. Kwabo nawa ne a cikin fataka da aho? Kwabo nawa ne a cikin fataka da aho? Eh, aho. Kin san ma aho kuwa? Kin san aho? Ah, kin san aho? Wannan to kuma gashi kina batar da su? Eh, to a to a ciki ai zaki ga hadda changes hadda su a ciki. To ai shine mu kaga ne. Sai akwai abin da bai kai naira din ba a ciki. Tunda ana cewa kwabo 5 ko? To kaga an shigo kwabo. Kaga akwai kwabban nan. Suna nan. Suna nan. To fada ne ba kwai. To a zuya mun da dai dai su kai lawa ai. To ya kamata a dinga tambaya. Naira 10. Kuma ai banda naira 10 an hadda kwabo. Hadda kwabo 2, hadda kwabo 3 har yanzu. Yanzu ka ga ba amfani yake da shi ba. Ah, ana yi. Alisafi ana yi. Alisafi ana yi. Amma yanzu naira da aka to dakata. To dakata idan misali ba a fitar da shi a hannu. In ba a fitar da tsaba a hannu, ai ana fitar da su a haka. Alisafi. To ba sai a fade shi alisafin ba? To ai ba za su fito bane amma. Gashi kwabo 5. Kwabo 3. Kwabo 2 kinga ba a ma maganar naira naira bata shigo ba kwabo hadda kwabo 1 kwabo 2 ko kwangila za a bayar za a ci da kwabo kuma ko kwangila za a bayar sai kije an ambaci kwaban nan to kinga ko suna nan yan kwabbai an ko ne kwangilan ma ga mata zai kaba yan kwabbai na zan yi gaba to kin gani kuma zaka iya cewa kwabo 24 eh an gama lissafi a ce kudi na naira 5 ne da kwabo 24 to kaga akwai su to menene kwabo 24 da Hausar a tsohuwar Hausa da ake kira da alin kasu ne da ke ba shi na ni dai ne gogan ki je ki tambaya su taro su tambaya sai a tambaya su taro su nayi duk akwai su muna amfani da su muna batarwa yanzu a lissafi a inda ma ni ba wata wallahi tana da su na to a hada abun lissafi su to je ki ta nuna miki su to je ki ta nuna miki su zai ta maka mun nan kai ma kamar su kada lissafa mana kwabo kaza fataka kaza eh to ai yanzu ai kacici muke tunda kacici ne ai so muke kulalibo dan ku amsa ba mu ne zamu fada muku ba yau he ku burike yau shi yasa ma muke dan dagawa ai saboda ayo tambayar saboda in aka gaya maka gara basa kawai an fada an wuce shikenan ka mance kai ma wani kuma bai amma in kika je kika tambaya ko wurin kaka mace ko namiji ko baba to idan suka gaya miki zaki furkewa to muna godiya pure love salamu alaikum salamu alaikum na'am da muke tare kula tare da Ahmad ne kire ne ga shi ta ci lafiya to bari a canja maka gaya masa me zai fada mana ya fada mana fataka idan aka dauko nai nawa kenan da fataka da nai da fataka da nai kwabo nawa zai bayar a cikin su a'a da fataka da nai ka ce fataka a kwashe nai okay saura kwabo nawa idan a fataka aka kwashe nai saura kwabo nawa to akwai zaki a ya kacici muke maka na lissafi ka ma san yo ka ma san abu na da kawai akwai zabi ai ba zai amfane ka ba wannan lissafin idan ka faɗa ba kawai haka baka san abin da aka faɗa ba ai wannan ba zai amfane ka ba okay to dan saki mun mai damu ji fataka idan aka kwashe nai a cikin fataka saura kwabo nawa
a cikin kwabbai na fataka kaza idan aka kwashe kwabbai kaza nan nei a cikin fataka saura kwabo nawa shine amsa ta bai da muke yi wannan littafin na kakannin mu ne to a tambaye su mana a tambaye su da idan aka kasa idan an samu ayo tambaye in muka kasa sai a zo a yi bayani dalla dalla assalamu alaikum Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yawwa, to kaje amsa yanzu za ta zo da muke tare. Insha Allah. Kwarai, na'am. Nai kwabo tare ne. Yawwa, a kwashe a cikin fataka. Fataka kwabo nawa ne? Fataka kwabo uku ce. A'a. Dan gyara. Taro fa, nawa ne taro? Kwabo da sisi. A'a. Kwabo da dari kai. Eh? Kwabo da dari. A'a, ai lokacin da ake cewa taro kwabai uku kenan. Ukun naki na ka miki ne nace taro. To. Fataka nace, fataka. Fataka. Kwabo 24 kenan. Ko da biyar bani na sai. Sile biyu kenan, fataka. Fataka sile biyu. Kowanne sile kwabo 12 ne. A lokacin da ake kira su. Kin gane? Ni kuma san da na santa ana ce maka dalla shine B da C. Sai B da C. To ba yi ne 24 ba? Kwabo 24 ne. Ai kwabo 25 za a baka lokacin mu. To yanzu dai wannan. Mun kashe ta. To fataka kwabo ma'ana sile biyu shi yake fataka daya. Sile kuma yana zaman kwabo 12 ne. To haka ne. Turawa a cikin rubutun su shine sai suke cewa 12 pence 12 shabiu pence kwabai 12 pence kin gane na gane dala kuma da ake cewa dala 20 wato shine ake cewa 24 pence na'am to daren da yawo kakana ayo ai kuma da in mun bayar da a ba mu canji eh kwabo me kuke siya da shi mun sai abin kwabo za a ba mu san din muka sai na dari za a ba mu san din dari eh to zuke amma ta ganji da sani ba gaskiya eh to muna to zuke ga an aka ce fataka a kwashe nai kin ga ana maganar kwabo 24 a kwashe tara a ciki kin ga saura kwabo 15 haka now haka ike kin ga ya rage saura sillai da taro na'am sillai da taro kwabo 12 sillai kwabo 3 taro wanda suka kashe wannan kudaden suna nan suna ana nan ga tunan musu to ai ga to yanzu sunan din mun ga kuma mun kashe mama abba na'am ai kawai a hannu ne haka babu su amma a lissafi akwai su akwai ta amma kuma da dadin da zaka je kai canza gashi ga yanzu sau nawa zaka kowa i duba ma'ajiyar kudin sa zaka ga kudin durutun kudin kai kuma kaga an ce maka da naira 24 da kwabo kaza da kwabo 24 kai da kwabo 24 da kwabo 15 ko da kwabo 9 kuma suna nan kawai sunayen aka daina fada amma tsohon suna da Hausa suna da sunayen su na'am to muna godiya mama abba na'am to yanzu sai salon magana ko da zauran ce na wa muke tare kai sai dan mutanen shi tare wato da zai fara na'am hello ka shigo da karfi fa da wa muke tare da zai fara fujir shekara ɗaya daga cikin yan goma to salon magana ko zauran ce yawa salon magana na'am salon magana na'am Salam magana. Salam magana. To salam magana. Ka iya naka koko aima? Eh, aiman da ngwada. Na'am? Aiman ngwada. Aima me? Aima sai ya gwada. Kai mun naka ce ni ma na gwada. To za mu zo sheka mu tada mutanen sheka a sheka. Mutanen sheka a sheka. Idan na zo sheka na tada mutanen a sheka ba zan bar sheka ba sai mutanen sheka sun nuna mun kabiri sheka. Idan na zo sheka ban da mutanen sheka ba sai sun zo sheka mun tuna mai sheka a tsakanin sheka. Ka ce zan zo sheka ta da mutanen sheka a sheka amma duk randa na zo sheka na ta da mutanen sheka a sheka ba ni bari sheka sai mutanen sheka sun nuna man kabiri sheka. Muje? Line salama yake ko? Eh.
Hello? Dariya yake. Hello? Ka kasa ne? Ya tafi? Ba ka ji ne? Ba. Ka kasa. Sha abin da ka ba line ka ba kyau. Idan ba su nuna ma Kabiru sai ka. Yawa, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke tare? Alwa da Fatima Fiola. To, barka da shigowa. Barka kare. Daga ina? Pure love ce ki, mana naki zaurance. Ni tangon ma ne. Nawa za ka yi? Eh, eh mai naki. Zan je dan baje. A ba ne dan bagala je. In kai ma ta dan baje, ya ba Ibrahim dan baje. Dan bagala je, sai dan bagala je ya yi dadi a dan baje. Dai yake da sauri. Zan je dan baje a bani dan bagala je kai ma'azi dan baje ba Ibrahim dan baje sai dan bagala je yayi dadi a dan baje idan ba su baki ba fa idan ba su bani dan bagala je a dan baje zan ce dan baje ba su da dan bagala je a ko zake zuwa dan baje ba zan kare zuwa dan baje ba su so dan baje dan bagala je to muna godiya yake yake maimaita ki yi sosai amma da sauri eh assalamu alaikum da kyau fiya love assalamu alaikum ta hada nata eh ta hada nata eh ina jin kwadayin dan bagalajin take ga muke tare to suna na Komar Yusuf shi ki kwasan gwami to ina kwasan gwami ga ni to muna jin ka kwasan gwami salam magana ko saurace yauwa salam magana to to zaka iya naka ko ai ma eh a ayyun de rungumar kurar kurma kura kuka kurma kuka sau uku yake yau wato sau nawa zan fara sau uku da sauri rungumar kurar kurma kura kuka kurma kuka rungumar kurar kurma kura kuka kurma kuka rungumar kurar kurma kura kuka kurma kuka kai kokari a kai kokari wala ba ne bismillah la fana bi mun tun kika shiru na fatan dai lafiya a lafiya eh an yi balaguro ne ai eh yawa to da ba ta handa da kullum sai mu tara sai mu ci dole muna godiya muna godiya an dan canje lokaci ne na'am an dan canje lokaci ne ai shine yanzu kake ji yanzu ko eh an canje lokaci ne shine yanzu za mu kawo ziyara premium ma gaba da to yayi kyau kana sauraron premium ne ko yaushe a ina saurara mana sai kuwa me kake ji a premium din a ina jin labaran kowane lokaci ne bayan awa daya sannan ina jin a likita premium sannan ina jin dauran mata sannan kuma ina jin matata a premium sannan ina saurara kuma shi da kuma musamman ta kafin woman da kadar wasu da jira gaba har kai ka yake to sannan kuma ina sauraron kowa dai ko da zafi ba cinta to gaskiya mun yadda cewa kai mai sauraron premium ne amma kuma a wani yake shi ki kwatan gwani eh amma kaga duk wadanda ka fada kowane gidan radio kaga dan amma labari kaga ko ina ana yi to shi me yasa kake sauraron kake sauraron shi premium labaran premium radio lallabari ne haka din ne to labaran premium gaskiya yanda salar karanto labarin ne da yawa mata da sauraron wadannan gidan da kake radio An kace fa da bambanci wani bai san bambanci ba me bambancin labaran premium yawa bambancin ina jin labaran dake da gaskiya a tsananci yake karanto da azabata da kaza mutum tantar kaman ba ma karanta labarin yake ba sakamakon man yin yana karanta labarai a wani gidan radio party yana tsaya ko yana fangaba ko ba amma su kan suna karanto ya ka ji kaman irin an tace ne an yi recording an sa kawai mutum ya yi to na fahimce kawai to dalilin ka kenan wannan shine da lili na to muna godiya Allah ya saka da alkhairi mun gode assalamu alaikum hello assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh da muke tare to kai ki suna na Umar Salim Gogo to a Umar Salim Gogo ina jin ka kai ma premier dai ta aure ka premier radio a insha Allah muna tare akwai amana akwai amana na'am na'am to to salam magana kake so ko zaurace to a wannan zaurace din to zaurance na'am na da ce ka da zo do moda je da dun dogo moda kan da lodo moda cidi a da bun da cidi a da gida dan da ka da moda da wodo fidiri da mi da ya da re da di yodo
me nace an ka ce in zo mu je gidan wannan gidan mu aina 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 tukun a gidan radio a gidan ku ina wannan gida na ngogo eh ngogo to mu dauko abinci a gidanka to mu zo mu kawo ina mu kawo gidan radio mu ci to baka ce premier radio ba mu zo gidan a premier radio to ya ranzu na ratare kara zaro mu rucere a rabirin cire shi ko me nace yanzu ka yanzu ka ce yanzu mu ta abinci to faɗa mun wannan abin da na faɗa yara kai ma yanzu ka da cire mu inda zaro mu rucere a rabirin cire a rabirin cire to kara dai kara yanzu ka da cire kara zaro mu au a'a a'a yara zuru na ratare kara zaro mu rucere a rabirin cire muje ungogo lain sai ya sauka to mun kai kokari dai mun gode sosai assalamu alaikum saura daya to sai dai mai sauraro naga lokacin da aka debar mana ya fara mana daka mana harara ga mu wajen tsoro a madadin Ibrahim Yusuf Irasta sai kuma Afia Haruna Ado wadda ta sada mu da ku da kuma injiniya mu ne Ado Isyaku sai kuma ni Ahmed Idris Mele na shirya na gabatar a madadin hukumar Premier Radio na gari na kowa nake ce muku bi salam ni nayi nan kuma da lashirin kace kace ka